na soyayya. Shi so baya zaɓin guri na zama ƙauye da alƙarya. Ga wasu sun mace sannadin so, wasu na jinya. Ga wasu sun talauce akan so, jarin su ya karya. Ga wasu sun kasance cikin dukiya sanadi na soyayya. Allah sarki soyayya. Sanadin so ne gani na zaune. Allah sarki soyayya, soyayya. Mun yi soyayya da wata wacce ta so ne. Na zama rabin ruhi a gare ta take min nuni. Sanadin sanda take min da inda na je ta kan bene. Zancen ta gona da ke na mana kar da kafar ne. Idan ka yada ni nan duniya wa za ya karɓe ni. Da na yi rashin son ka kara a ce mota ta take ne. Ki daina kuka na ce mata son kyare na sanya. Aure cikar buri da ni rake mana hanya. Ita ɗan ɗago kai ta kalle ni ta ce da ni mai suna. Kai ne kaɗai na saka cikin zuciya rabin raina. Babu kai rayuwa ta ba za na iya bana auna. Na ce mata inda ni ki sha kurmin ki ba kyamarci. Kin nuna so na gaske dan na barki aina ya butulce. Kuma za zama garkuwan dukan lamuran ki dan bebe kuce. Ta fara murmushi ta ce Allahu ya bani gata. Yau gashi na samu wanda ya gane dukkanin manufata. Kuma za ya wanke dukan cutar da take cikin zuciyata. Ina ce da ita karki da maki sha kurmin ki dai sahibata. Akan so zana yi miki gata. Kula na bata sosai a alaƙar ta mu ba 'yar kaɗan ba. Ta mamaye dukkan ruhina ba ta bar na fili kaɗan ba. Idan ta tashi bacci ta kira ni waya ko ban kira ba. Idan ta shiga bacci ta yi min tasko ban ce ta min ba. Ban sanya ya ce za mu rabe in ba dai mutuwa ba. Ko ita ta zamo tilas ne ba ma iya kare kai ba. Shakuwar mu ta yi nisa ko lamarin mu yake ta duba. Na sanya rai da burin aure dan na samu budurwa. Na yaba da dukkanin halayenta ba tare na kowa. Har in mace ni ba zan manta da ranar asabar ba. Domin a ranar na samu ta wanda ba zai taɓa rakuwa ba. Da wata nan ba ko zama na ji an ya kira na banzata ba. Ta ce da ni ka ji abin da ya faru da rayuwata. Ta fara min zancen auren da aka yi mata ban sani ba. Ina ce kashe waya lamarin aure ba haka ne ba. A take jiki ya fara bare ban san na da fakas ba. Ina fara yin nazari zancen haka ne ko ba hakan ba. Ita ce da ni a har abadan ba za manta da kai ba. Ita ce da ni ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ya anan hawaye ya fara zuba a ido na ban sani ba. Ina sa a raina a har abada ba zan san wanda ne ba. Ina roƙi Allah ya sanya ta zauna ba wai ta fitowa. Domin a raina a bar so bata min laifi ko kaɗan ba. Sunnar manzo ku je ku yi ke da mijinki ba zan hana ba. Amma ki sanya a rai kina matsayin ki ban canja shi kawa.
Mun gode da kasancewa da tashar Alfijir TV, ɗaya tamkar da dubu. Daga ni naku Nasir ‘yan Bako Muhammad Baji, wato MBB Record. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode, mun gode.